kuna tunanin yadda za ku ware kanku a cikin masallaci domin kusantar Allah Ubangiji Madaukakin Sarki? Kun san me ake kira da hakan a addinance? Wannan shine abin da ake kira da suna Ittikafi, wato wata ibada ta musamman ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ittikafi shine keɓance kai domin yin lazimi a masallaci domin bautawa Allah Ubangiji Madaukakin Sarki. Wannan ibada sunna ce ba wajibi ba, kuma an tabbatar da ita daga Alƙur'ani, hadisai da kuma ijma'in malamai. An rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yayi ittikafi a kwanakin 10 ƙarshe na watan Ramadana har zuwa wafatinsa, kuma matansa sun ci gaba da yin ittikafi bayan wafatin nasa. Haka kuma ittikafi yana daga cikin ibadar da aka sahale wa maza da mata domin gudanar da ita. Daga cikin sharɗan ittikafi akwai kasancewa musulmi, kasancewa mai hankali, kuma alƙalami ya hau kan wannan musulmi. Yana da kyau mai ittikafi ya ɗauki niyya a masallaci. Wasu malamai kuma sun ce ya kamata ya kasance a masallacin Juma'a. Daga cikin ladubban ittikafi akwai mai ittikafi zai yi ƙoƙarin yin ayyukan ibada da yawa kamar yin azumi, yawaita sallolin nafila, yawaita karatun Alƙur'ani, mayar da zuciya zuwa ga Allah Madaukakin Sarki, ya kuma guji shagala daga abubuwan duniya. Daga cikin abubuwan da suke lalata ittikafi akwai jima'i ko kuma sha'awar mace ta hanya mara kyau, fitowar maniyyi ko kuma jinin haila ga 'ya mace, bushewar hankali kamar shan abun maye, barin masallaci ba don buƙatar gaggawa ba. Malamai sun tabbatar da cewa idan har ɗaya daga cikin waɗannan ya faru sai an sake ittikafi. Ittikafi ibada ce da take kusantar da bawa zuwa ga Allah da zuciya ɗaya tare da niyya mai tsarki. Lokaci ne da yake samar da nutsuwa, tunani da kuma sadaukarwa duk a cikin masallaci. Shin sau nawa kuka taɓa gudanar da ittikafi a rayuwarku? Me ya fi burge ku da kasancewa? Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.